Dakata, mu je kan gundarin magana. Me ya kawo ka daga Delhi? Kwarai, abin da nake so da sani kenan, saboda kadarorinta ne ko ba haka ba? Kana so ne ka aure Amrita saboda kadarorinta? Mu zo kusa. Kadarorinta duk suna ƙarƙashin kulawar mijin 'yar uwata. Ba zai bari su shiga hannun kowa ba. Wanda ya aure Amrita ne kaɗai zai samu kadarorinta. Ya kamata mu shirya wata yarjejeniya da kai. Yana matukar son Amrita sosai, shi ya aure ta. A gane ko kamar mishi ita kawai aure ta. Kadarorin na tafa. Sai mu raba a tsakaninmu. Ta ya kiran. Kai kashi 20, ni kuma kashi 80 ce. Wani wace kusurwa ce? To shikenan, 50-50. To 80-20, to 10 To za a baka duka. To kai wa sa bakin ka ce maganar. Kuji mai lasi, yaruwar wata nan bangaren. Wayo. Ha, daidai. Duka bangare biyu ruwa. Ya dai. Kace kana son Amrita? Kace kana son Amrita ba? Baba ni na fada baba. Kai. Kana son kadarar? Me yasa kuka yi shiru? Ka mana menene ya kawo ka nan? Me ya kawo ku nan? Kun zo ne ku ban nishadi. Ina nishadin to? Ku da kuka ce za ku ban nishadi. Me kuka zo na kuna yi? Kun yi shiru kuma? Kuma shi zuburbuna magana ta yi. To yanzu me sa kai magana? Ku je mai lazi, kusurwoyi haka da yawa ban taba gani a tattare da mutum daya ba. Mu fice daga nan. Ina za ku je? Ku biya lokaci daya? To ni bari in fara. Dakata. Me yasa ka rike shi? Wallahi yace ba zai dawo bane.